dan wata matsalar ne na kawo ta wata kai ka kawo ta wata sanki ne ya kawo wata gwamna ne ya kawo wata minista ne ya kawo wata mata aure ce ta hana mijinta ci gaba gaba da abin da ya samu sai ta sace shi a aljihun zakka tana daka wata ma'aikacin banki ne ya kawo dukkan tsauraran bandar na kudi da ya ba sai an yi zare idan mutane suka zama masu ha'inta juna ina za su wasa ku da mai ido ba na san ba dakin wajen mu kuke ji ba kuna ce mun izala ta cika zabi musamman ta da to Allah ma ya raba mana kuri mun hade wannan nadewar kan da Allah ya ba mu kowa ya taya mu addu'a alheri in kaga haduwa ta yi nasara to akan gaskiya akai akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akai jama'a kowa dai ai ya san sunnar maki alaihi salatu wassalam a ciki ba ƙarya ko ko akwai wanda ya ce sunna ba ƙarya ce ko mutum ya ce daga cikin sunna aka samu yaudara ko daga cikin sunna ake dukan matan mutane a ce za a fin musu da aljani to gaskiya tsakaninmu da Allah wallahi tallahi hanyar nan kenan guda ɗaya hanyar gaskiya dama Allah ya ce shi alƙur'anin nan da muke ta faɗa wa mutane alkitabu was sunna sai Allah ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira kuma da gaskiya anzalnahu alqur'ani muka saukar da shi wa bil haqqi nazal da gaskiyar ya sauka wani abu na rashin gaskiya shiga cikin alqur'ani wallahi babu shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma yanqibu anil hawa in huwa illa wahyuha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya mana fasara ta alqur'ani mu karba ka ba gadi wa ma yanqibu baya yan furuci anil hawa a ce daga san zuciya abin ya faru in huwa shi bai kasance ba illa wahayin duk abin da ya sau mana wahayi ne yuha da ake mar wahayi jama'a rike ƴaƴanmu da amana kar wani ya je bar ƴaƴansa a layi ba makaranta ba za a iya makaranta ba sai mun haɗa kai an kira mu an ce mu bayar in baka ba da kuɗin nan ba ba fa lalle ne a sake kiran taro gobe a sake ganin mu ba ranar kwanan duniya ba na lahira ranar na lahira ba na duniya mai maza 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 mu ciyar da dukiya don Allah kan lokacin ciyar da ita ya wuce kada wani ya kuskura ya zauna ya makara kafin ci gaba da bayani malam Bala Yusufu a lancin din nan ka ba su 20,000 nawa yawa kada zo na ce ko ku yi ni ban yi ba don mutum mun sha wuya da zai a ce wa tsammanin warabbuka menene yake karasa wa Allahu ya alamu saboda haka ya jama'a mu haɗu mu kama yaran nan mu ɗora su akan kyakkyawar tarbiyya masu dukiya ku ɗebi mai biyar mai biyu mai uku a kai su su san sana'ar da za su koya kuma a ba su yari ku kuma matasa banda ha'inci banda cinye dukiyar wanda ya ɗora ka akan aiki ku muna yara daga cikin masana'antu da muka sani muna yara akwai injin niƙa sai ce wani mai arzikin garin ne yana da injin niƙa biyu uku to yanzu ka ba mai ha'inci injin niƙa nawa za ka samu mota ma an ka ba mai ha'inci nawa za ka samu nawa zai samu duk sana'ar da ka sani ana samu an rasa wa za a ɗora ta ƙaru to mu watsar da ha'inci mu dawo ga Allah zai mana albarka zai yafe mana baya wani sun shiga cin mutane wai za su yi kuɗi wani sun shiga cin mutane wai da shi ne za su yi siyasa inda da zai dawo da illa wa kutuba wani ya ce to za sun kashe wani da wani da wani duk da haka kutuba kofar tuba na buɗe wanda ya ce maka ɗan kantulin in ya shiga wai ba tuba ƙarya yake maka zamanin da ya gabata ma wani ya taɓa kashe mutane 99
yazo ya samu wani malami ba malamin fiqhu ba yace maza wato yaya tuban sa Allah zai karba yace maza ba zai karba ba sai girbe markai yace to kai ne na dari yace yaje ina neman malamin fiqhu yasa malamin fiqhu yace maza Allah zai karbi tubanka amma gurin da kake zauna ba kyau garin ba kyau wala Allah da gidajen giya ko da gidajen luwadi kada yace tashi daga garin ka koma wani gari da yake da gaske yake sai ya tashi yana kan hanya kwana ya dare sai mala'iku rukuni biyu suka sauka da na rahama da na azaba da kwanan wannan ya kare mala'ikun azaba suka ce ai nasu ne dama dan kashe mutane ne na rahama suka ce a namu ne ai ya tuba kaka kaka sai aka ce to su auna in ya buka kusa da garin mutan kirki na mutan kirkin ne idan ya buka kusa da garin lalatattu lalataccen ne da aka auna sai aka ga da dani daya yayi kusa da mutanen kirki sai aka ce to Allah ya mar rahama Allahu akbar shin ana yawa mai kashe mutane rahama in yi tuban gaskiya ko ba ai to annadamu ala ma fata abinda kai ladama wani yato Allah ya uda ila zambin mutum ya yanke shawara ba zai sake koma mu gullai kun ba wani turkar masu ya tafi sa'atiya ya bar annan take daga wannan lokacin ina roƙa muku Allah samari Allah ya baku aiki amin ina roƙa muku Allah ɗan siyasa Allah ya baku bakin da za ku yi magana zai tambaye ku ranar tashar kiyama akan wannan kujerar don ba ƙarama ba ce kuma shirinku da kuka yi laifi ne ko ta ai to abin ne an ne ne a gaba eh to dandana kudarka kenan na biyu duk majalisar da kafirai suke da ita daga nan har ta America ta kai karfin kafircin majalisar Fir'auna ba samu dan majalisa mai imani a majalisar Fir'auna ba bai yi magana ba ba ta yi amfani ba saboda haka ko dan majalisa ina roƙon Allah Allah ya sa da kaba ta ci gaba har gidan aljannar Firdaus da rahama Ubangiji. Amin. Fi sabilillahi mu taimaka wa yaran nan da wannan haɗin kai da muka samu har suka yi makaranta. Da fa in kaga an yi taro to ana kidan gangi ne. Haka ne? Yanzu mahaddata a yaran nan Allah kaɗai ya san yawan su. Daga ƙarshe ku yi burus da abin da aka watsa a Aljazira. Sati biyu da suka wuce wai cewa wai musulmi zai iya ɗaukar ƙasa ya ba yahudu ko ya ba kirista ko ya ba nasara babu wannan tanadin a musulunci da ɗai babu wanda ake da shi shine idan ita mace ce ta fito a ahlul kitabi yahudiya ba ahlul kitabin jabu ba ta fito a ahalin kitabin ba nasariya ba ahalin kitabin jabu ba an yadda musulmi a matakin halaliya ya iya aurata a matakin halaliya ba matakin musabi ba halal ba ta kai musabi ba a matakin halaliya ba matakin sunna ba a matakin halaliya ba matakin wajibi ba wannan irin halaliya ko akwai sauyin ta da yawa a musulunci daga ciki akwai yanka angulu da sunan Allah a ci halal ne auren yahudu ga musulmi mace ya aure ta halal ne kamar yadda cin angulu halal wa tilasta kai ce musabi ne ka ci angulu babu auren matar wanka uwa ɗaya uba ɗaya da ya sake ta ta yi idda ta gama idda ka shiga cikin zawarawa ka aura halal ne amma ba ce maka musabi ba ba ce maka sunna ba ba ce maka wajibi ba to haka auren ba yahudiya ba wajibi ba ba mustahabi ba ya zo a halal to amma ai Allah ya ba mu hankali ko a cikin hankalin nan ne Allah ya ce inna sam'a wa la ta'ti ma laysa laka bihi ilma wa la ta'ti ma laysa laka bihi 'ilm in
السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْؤُولًا wannan zai ce na ga mallan Nasiru yana maka rada ina ga ya mun da in takaita kuma in je a bude makaranta to mun hakuri in fasarta wannan ko sauka Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun da abin da baka da ilimi akai ya kai musulmi karka bi shi inna sam ala laiji wal basara da gani wal fuada da tunanin zuciya kullu ulaika duk wa'ancan shi dan adam kana anhu mas'ula ya kasance za a mar tambaya akai jama'a tunani yana da muhimmanci ko babu to sai aka ce halal ne ka iya shiga cikin zawarawa a nemi matar wanka da ya sake ta gama idda to amma kuma a matakin wajibi Allah ya wajabta ku zumunci wannan wajibi ne ba halal bane ya fi ƙarfin mustahabi yana gaba da sunna a tsarin bayanin sunna na fuqahawo dole ne ku kyautata zumunci amma halal ne idan matarsa ta fita kaga kana iya shiga zaura ka nema amma dole ka tsare wajabcin zumunci jama'a wanda kansa ya aure mar mata saboda halaliya yanda za a zo kuma wajabcin nan na zumunci ya tafi lami lafiya ina ganin kaman aikin jani haka ne ko ba haka ba in zai taba maka wajibi karka yi in zai taba maka sunna karka yi in zai taba maka mustahabi karka yi jama'a karantar da ƴaƴanmu da samu su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mutabi yake ko wajibi to ka kawo yahudu gida ita za ta gaya wa danka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ka ga zai taba maka wajibi karkai in ka ga zai taba maka sunna karkai in ka ga zai taba maka mutabi karkai dan bai kai mutabi ba bai kai sunna ba bai kai wajibi ba wannan shine abin da nake so ga muku ana nan ana watsawa a talabijin a radio dan atati lewa musulmi kafa kuma an dauko malaman banza wannan ne malamin da bai san Allah ba bar sunan malanta wasu suke ci a dauki alqur'ani a hafaniya da dadar a sako ba yanzu wannan ina malami yanzu malamin kuma ina malami makadi ma kuna an sa da kyar kyar makadi ma cewa ku bar hada goka da shi da mala yace ba daidai bane haka